kun ganshi shi da yake ta waƙoƙi ya godiya ga Ubangiji sarki ya tara mota gida da waƙoƙi mai bin Allah ba zai kasu ba. Tura zaki kafi gabansu kayi gabansu kai ke basu wanda kai mu ɗauki tarihi wane ne ya taka wanga matsayi dai da irin naka sarki kai akai wa sarkin waka ashe duniya duka ta karrama ana naɗi na sarkin waka yara ku ɗauka kun gaida mai girma ta yau da ƙarshen tuka cikin yan nema sarauta an yi wakilanta yanzu ta amsa ana rawa a kaɗa kai ana riyar zaki kafi gabansu kayi gabansu kai ke masu wanda kai mu ɗauki tarihi wane ne ya taka wanga matsayi ɗai da irin naka sarki kai akai wa sarkin waka ashe duniya duka ta karraka darkarin dabo haske ya buɗe Naziriyam Ahmad ya zama sarkin waƙarsa ƴan Kano Sanusi na biyu a sanni dai baban Islam kaga maza nazmi mai sarkin yaƙi suko sun tuba kai da ka kai taki wa zai ce baka so mai yi noma ba kai da ka hau mulki wa zai ce ma ba kai takon girma ba kai da ka san aiki Allah zambi dutsen ruwa ta sha sanda ka so yaƙi domin tarboka wannan hauyar ka isa lissafi mai girma nazari sunaye nisa mota ba birki duk wanda ya hauta mutuwa ce yanta takalman karfe nazbin yan baya mai babban turken ruwa ta sha mai konar Allah shi konan yammi yara ku ce nazbin nan mai makwarari wanda ka salle yake kore matsaloli yaya ya ce Allah ne mai makiyayi yaya ce Allah shi ke je zamani karkata zancen kowa a jiya kai ta gari an kuka kallo haka yake nazbin duka ne yayi mai nishadi sarki ta karko ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka amin.